A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wana musulmai. So har yanzu muna sake maganganun mu akan wani tsokacin abubuwan da suka gabata ko kuma abubuwan da suna trending yanzu waɗanda kullum ana ta su suke so. A gaskiya wannan abubuwan suna bani mamaki irin waɗannan abin da ƙungiyar suke ta saka. Suna kiran na yadda gaskiya daga cikin su akwai na ƙwarai. Na yadda daga cikinsu akwai na ƙwarai waɗanda kuma duk abin da aka yi sa a iske wanda ya riƙe abin tsakani da Allah. To amma babban matsalar ita ce asalin ƙungiyar a fahimta ta ba alkhairi cikinta. Don yawan jigoginta abubuwan da suke faɗa ya yawa. Musamman kullum muna ganin kaman abu ya lafa a lokacin da ake kiran a zo a haɗa kai a haɗa kai. Wannan mun ba da goyon baya 100% saboda musulmi ya kasance musulmi a ko'ina, kai ɗan arewa ya kasance ɗan arewa saboda a samu zaman lafiya. To amma kuma abin da na fahimta a yanzu wannan haɗin kai kwata-kwata ba zai yi ba. Saboda abubuwan da suke suna ta faɗa ya yawa. Dan na rantse da Allah bari in gaya mana wallahi tallahi da a taɓa manzon Allah na rantse da Allah gwamma in tabbata babu zaman lafiya a rayuwana. Da ina jin ana taɓa manzon Allah ina ƙyalewa wallahi gwanda in tabbata ban da zaman lafiya. Gwanda in tabbata duk inda na tashi an koro ni, duk inda na tashi a harbe ni har Allah ya kawo ƙarshe na. Me amfanin rayuwar? Me amfanin rayuwar? Tunda Allah ya ce mana kullu nafsin za'iqatul maut. Dukkan mai rai sai ya ɗanɗani mutuwa. To duk inda kai mutuwan za ka yi. Sannan yau muna taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan Allah ya ce muna ar-rasulu aula bil mu'minina min anfusihim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'minu ahadukum hatta akunu ahabbu ilayhi min walidihi wa min nafsihi wa walidihi wa waladihi wa malihi wa jami'un nas wa jami'ul mu'minin. Wannan fa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ɗayan ku baya imani sai ya kasance ya so ne fiye ga ransa, ga ƴan uwansa, ga danginsa, ga dukiyarsa, da tarkacen mutane ƴan uwansa gaba ɗaya. Sai ya kasance ya so ne fiye ga wayannan. Sannan a yau a ce wani wanda yake umajin shi musulmi ne yana fito yana ikirarin wai kaza da kaza har yana magana wai manzo Allah na da iyaka. Ina iyakar manzon Allah?